Ka san ka aikata masturbation, in dai kin san kin aikata masturbation, to ki gaggawar haɗa waɗannan abubuwa domin samun sauƙi da samun waraka da izinin Allah. Wanda ke fama da matsalar ƙanƙancewar gaba, wanda ke fama da matsalar fitar farin ruwa, wanda ke fama da matsalar zafi lokacin da ka je yin fitsari, wanda ke fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi, wanda ke fama da matsalar mutuwar jiki, wanda ke fama da matsalar yawan ciwon kai, to ɗan uwa kai gaggawar haɗa waɗannan abubuwa da za mu faɗa domin ka samu sauƙi, ka samu waraka da izinin Allah. Ku yi ‘yan uwa share ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Na farko, ɗan uwa ka nemo namijin goro guda 5, ka nemo garin habbatu sauda gwangwani 1, ka nemo kurkum ɗanye guda 6, ka nemo tafarnuwa dunkule 2, ka nemo ɗanyar citta manya-manya kamar guda 2, ka nemo kanumfari cokali 5, ka nemo ganyen mangwaro guda 20, ka haɗa wa'innan abubuwa guri ɗaya, a fasa namijin goron, a zuba a tukunya, a dafa, a bashi ya tsumu ya jiƙu, a ringa tata ana zubawa a kofi, ana sha ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. Kai tsawon sati 2 sati 3 kana wannan, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 081 22 94 44 48.